محمد نبينا بنور ودينا. inda jiya muka ɗauko bayani kan addu'ar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ga mutanen Makka. Ya yi musu roƙo Allah ya tayar da manzo a cikinsu wanda zai riƙa karanta musu littafin Allah kuma yana tsalkake su. Wanda babu shakka Allah ya aiko wannan manzon shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya rika karantar da su saƙon Allah dare da rana. Wanda babu shakka annabawa daban-daban sun yi bisharar zuwa annabi, wanda jiya mun yi bayani na cewa annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda daga gare shi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi bayani na zuwan annabi. Don haka Yahudawa da Nasara sun san annabi kama ya arifu na abna'ahu, sai dai kawai abin da yake cikin zukatansu na hasada cewa ba cikinsu aka aiko annabi ba, shi kaɗai ne abin da ya hana musu su yi imani. Muna da hadisi a littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 3617. Wannan hadisin daga Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Anas bin Malik yake cewa, kana rajulun nasraniyun, wani mutum Kirista ya kasance lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam fa aslama sai ya musulunta, wa qara al-baqarata wa ala imrana, ya karanta suratul baqara da kuma suratul ali imrana ga hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana yaktubu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zamo yana rubuta wahayi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an saukar da aya sai annabi ya sa shi ya rubuta. Ana haka wata rana fa'ada nasraniyan, sai ya ridde koma ga addinin shi na Christianity. Wa kana yaqulu, ya kasance yana kira ma annabi ƙarya yana cewa la yadri muhammadun illa ma katabtu lahu, yana cewa annabi bai san komai ba sai abin da nake rubuta mishi. Idan aya ta sauka sami'un alim, ni kuma sai in rubuta sami'un basir, sai ce a bata haka nan. Haka Muhammad yake. Don haka ya rika yada wannan jita-jitan, wanda wannan yasa Nasara suka ɗauke shi babban mutum a cikinsu, suna matuƙar girmama shi. Ana haka bai daɗe ba fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe shi. Allah ya kashe shi, suka tara taro, aka yi jana'izar shi, aka jefa dafa Nuhu, suka turbuɗe shi. Fa asbaha, sai ku gashi an waye gari wa qallafa zatul ardu, ƙasa ta amayo shi. Sun turbuɗe shi, ko da gari ya waye suka ga ƙasa ta amayo shi. Fa qalu, sai suka ce haza fi'lu Muhammadin wa ashabihi, wannan aikin Muhammad ne da shi da sahabbai ne. Lima haraba minhum, saboda gudun da ya daga gare su. Nabashu an sahibina fa alqahu, suka ce ai annabi ne da sahabbai suka tone shi, suka wurgar da shi. Don haka fa hafaru lahu, suka gina mishi rami na wani sabon kabari, fa a'maqu lahu fil ardi, suka yi zurhin gina ramin nan cikin ƙasa, mustada'u iya gwargwado yadda suke, sai da ya kasance kamar sun gina rijiya. Sannan suka sa shi suka ruhe. Fa azbahu, suka waye gari, wa qad lafazatul ardu, ƙasa ta sake amayo shi. Daga nan sai wani daga cikin su ya ce, to wallahi ku kama kanku, kun fa san addinin Muhammad addinin gaskiya ne. Haka wannan mutumin Allah ya saba ma Allah ya mishi haka. Don haka sai suka ɗauki gawar shi suka wurga ta cikin jibji, suka ce nan dabbobin dawa su zo su canyi.
to waɗanda suka ga haka shin ba su ga aya ba? Amma kuma wannan bai ratsa zuciyarsu ba, bai sa suka yi imani ba, hasali ma sai ƙara kafircewa suka yi. Gashi ko duk manzon da ya zo aya ake nema gare shi ko? Da ya gwadi mu'ujiza ta shi kenan ya tabbata cewa manzo ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda hadisi yake cikin sahihul Bukhari hadisi na 4696, haka ma hadisin ya zo a sahihu Muslim hadisi na 152, yake cewa ma minal anbiya'i nabiyyun, babu wani annabi daga cikin annabawa illa qad utiya min al-ayati, face an bashi daga ayoyi ma misluhu amana alaihi al-bashar. Allah ba zai kyale wani manzo ba sai ya bashi ayar da take tabbatar da manzanci ne, wadda dan adam zai ganta yayi imani ya tabbatar da cewa wannan manzon daga Allah yake. Yace wa inna ma kana allazi utitu, ni ko abinda aka bani wahayan auhahu Allahu ilayya, shine wahayi wanda Allah madaukakin sarki ya gare ni, shine alqur'ani mai girma. Wanda alqur'ani mai girma ita ce mafi girman mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda suka rika cewa annabi shi ya kirkiro shi ko? Allah madaukakin sarki ya rika jefa musu kalubale. Allah madaukakin sarki yake cewa am yaquluna tarahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Allah madaukakin sarki ce am yaquluna iftarahu, suna cewa Muhammad shi ya kirkiro wannan alqur'ani. Haka suke taryawa su ce annabi Muhammad shi ya kirkiro alqur'ani. To kul ka faɗa musu, idan kun ce ni na kirkiro alqur'ani ai ni mutum ne kuma ku mutane ne, ni mutum ɗaya ne ku kuma taron jama'a ne, don haka ku taru ku haɗu fa'atu bi ashari suwarin mislihi, ku zo da surori 10 kwatankwacin alqur'ani muftarayatin waɗanda aka kirkira. Sai ku taru ku haɗu ku kirkiro surori 10 kwatankwacin na alqur'ani. Wada umanistadatu min dunillahi, kuma ku kira duk wanda kuka samu dama na ya taimaka muku in ba Allah ba. Ku kira duk wanda kuke so, a je a kira professors, a kira wa'anne iri kowane ɓangare na ilimi, a zo a taru a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a zo da aya 10 irin ta alkur'ani, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Sai suka koma wasu to ya za a yi a rubuta littafi kamar alkur'ani? Ina sama ya tawa yaro nisa ko, in ji Bahaushe. Suka zauna aka yi mitin, wasu daga cikinsu suka ce kun dai san babu yadda za a yi ɗan adam ya iya zuwa da alkur'ani ko? Don haka wannan jayayyar ta wannan ɓangaren ku watsar da ita, mu fuskanci wani al'amari, mu juyar da magana mu mai shi ta wani abu na daban, domin ba a iya zuwa da alkur'ani. Annabi ya ɗauki lokaci ba su ce komai ba, sai ce to ƙila ayoyin 10 su yi musu yawa, bari a ce su zo da sura ɗaya kurum. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah maɗaukakin sarki ya ce am yaquluna iftara, suna cewa annabi Muhammad shi ya kirkiro wannan alqur'anin. To kul faɗa musu, ka ce fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da sura wadda take kwatankwace shi.
ku zo da wata sura wadda take kwatankwacin alkur'ani wadda umanista da'atun min dunillah, ku kira wanda duk kuka samu dama ne ya taimaka muku in ba Allah ba, in kuntum sadiqin. kun ga yanzu an sa su zo da sura kwatankwacin mafi gajarcin surorin alkur'ani, ita ce suratul kausar ko inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. ita ce mafi gajarci cikin surorin alkur'ani, to su zo da irinta. aka ji aka yi kuwa aka tara ma'ilmanta daban-daban, aka zauna aka tattauna aka shiga aka fita, daga ƙarshe aka ce wallahi bai yiwa a zo da littafi kwatankwace alkur'ani. aka jira su tsawon lokaci ba su zo da abin da ya dace da alkur'ani ba, sai Allah maɗaukakin sarki ce to bari a rufe musu gabaki ɗaya, tun da dai sun kasa to ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Allah madaukakin sarki ya ce kul ka faɗa musu ya annabi Muhammad, wallahi su hutar da kawunansu, la'inish jama'atil insu wal jinnu, da mutanen duniya gabaki ɗaya za su haɗu, wal jinnu da kuma aljanu, ala an ya atu bi misli hadal qur'an, akan su zo da kwatankwaci wannan alqur'ani, a kira duk wani profesa da ake kira wanda ya ƙware cikin kowane irin ɓangare na ilimi, sa'annan a je a kira har ifiritan minal jinni duka a haɗu akan cewa za a zo da littafi kwatankwace alkur'ani, la ya atuna bi mislihi, wallahi ba za su taba zuwa da irin shi ba har abada. walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da ko bangaren su ya kasance mai taimako ga bangare, su je su hadu. akwai manyan jami'o'i ko a je a ɗauko manyan professors waɗanda suka ƙware na kowane bangare na ilimi, a ce za a zo da alkur'ani, wallahi ba za su iya ba. a shekara ta 1974 yahudawa suka yi shirin suna so su karyatar da alkur'ani, sun yi bincikensu na shirme cewa ƙur'ani ya ba da labari cewa fir'auna wanda ya lokaci da annabi musa alaihi salatu wassalam ya nutse cikin ruwa ne ya halaka, kamar yadda alkur'ani ke bada labari ko? to a littafin bible gabaki ɗaya babu wannan labarin, ba a ambata aka ce cikin ruwa fir'auna ya mutu ba. don haka suka ce mun samu kafa za mu yi kayi, tunda an ce fir'auna a musulunci cikin ruwa ya mutu, to ai gawar da ta mutu cikin ruwa idan an yi bincike ana gano ta, wadda ta mutu ba a cikin ruwa ba kuma ana gano ta. don haka suka rubuta application suka tura ma ƙasar Egypt cewa a ba su gawar fir'auna, aje da ita ƙasar Faransa, a shiga da ita wani laboratory a yi bincike domin a gano. suna gani suna da yaƙinin cewa ba cikin ruwa ya mutu ba, don haka da sun fito da sakamakon wannan binciken zai zama dalilin cewa alkur'ani akwai kuskure ciki kenan. don haka aka ɗauki gawar aka je da ita, wanda kan kuskure ne dukkanin kuskure, a bari a ɗauki gawar a raba ta da ƙasar Egypt a je da ita wata ƙasa, musamman ƙasar Yahudawa ko? domin su ma France ɗin mabiya Yahudu ne, wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum ko? don haka su ma Yahudawan ne. aka je da wannan gawar, har ma shugaban ƙasa na Faransa yana cikin waɗanda suka tarbi wannan gawar.
aka shiga da ita cikin wannan ɗakin na bincike, aka ɗauki tsawon lokaci ana ta bincike. Wallahi sakamakon bincikensu babu abin da ya gwada musu face ƙara gaskata alƙur'ani. Fir'auna cikin ruwa ya mutu, bayan ya mutu cikin ruwa ma akwai inda wata dabbar ruwa ta ɗan ciri wani ɓangare na jikin shi, duka sai da suka gane. Sa'an nan akwai wasu ƙwayaƙwai a cikin jikin shi na wasu dabbobi na ruwa waɗanda aka ga alamomin waɗannan ƙwayaƙwan. Bisa ga wannan sakamako ya fito cewa Bible ya yi ƙarya, alƙur'ani shi ke da gaskiya. Wannan ya sa hankalinsu ya tashi, sai aka ɗauki gawar salon alon aka mayar, ba a fito ga fili aka yi buki aka faɗi sakamakon abin da aka gani ba, domin ku abin da ba a son a gani shine aka gani. To haka al'amari yake. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, kafiran sun kasance suna izgili ga alƙur'ani, suna cewa yanzu a ce alƙur'ani daga wurin Allah yake, yanzu Allah shi zai saukar da littafi irin alƙur'ani, littafin da ake ambaton sunan ƙuda a ciki, littafin da ake ambaton sauro a ciki, littafin da ake ambaton gizo a ciki. Ya Allah zai ba da misali da gizo, ya Allah zai ba da misali da sauro. Ma balu zubab wal ankabut yuskarani fi kitabillah. Ta ce menene sha'anin uji da kuma gizo? Mun san gizo ko? Spider. Menene sha'aninsu da ake ambatonsu cikin littafin Allah? Wasu suka ce mu babu abin da ya hana muna musulunta face an ambaci gizo da kuje da sauro a cikin alkur'ani, waɗanda dabbobi ne waɗanda ba su da daraja, ƙwari ne na banza dohi, a ce Allah bai ga abin misali ba sai waɗannan ƙwari. Wanda wasu daga cikin Yahudawa suka ɗauka suka mayar da shi abin dariya, suna faɗin littafi mai surar gizo, the chapter of spider, suratul ankabut ko? Don haka suka ce har sura ke akwai cikin alkur'ani ta gizo. To sai gashi bincike na zamani ya nuna musu cewa akwai hikima mai yawa cikin gizon wanda ba su sani ba. Ko za ka iya karanta muna ayar da Allah maɗaukakin sarki ke bayani akan a raunin gidan gizo? Inna auhanal buyuti مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. kan wannan ayar wani ba Yahudi ya buge ƙasa ya ce duk wanda ya yi mai bayanin don me aka ambaci wannan ayar kuma don me aka yi suran gizo a cikin alkurani shi ya tabbata zai musulunta. Don haka tsakanin shi da musulunta shine a mishi bayanin wannan. Wanda cikin ayar tana bayani ne akan mushrikai waɗanda suka riƙe wasu iyayen giji kuma bayan Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce kamar salil an kabuce takazat baita ko? Kamar gizo ce wadda ta riƙe ɗaki ko ta riƙe gida. Malaman suka ce sai Allah ya ce al'ankabut, ankabutu mace ne ko? Mace ne, yana cikin lisanul Arab. An tabbatar da cewa suna ankabut mace ne, ba sunan namiji ba ne. Haka ma Imamul Fara shi ma ya faɗi haka. To sai dai wasu suna cewa ai suna ankabut ana amfani da shi ga mace da kuma namiji na gizo. Sai muka ce to mu je tafiya. Sai Allah ya ce ittakazat baita, ittakazat. Kun ga akwai ta'anis as-sakina ko? Bita fa'alta wa atat wa ya'ib ali wa nuni aqbilan na fi'ilun yanjali. Yana cikin alfiya ta dan maliki ko? Wannan ta'un din nan ta'ut ta'anis as-sakina.
wadda ke zuwa ƙarshen fi'ili. An gane? To cewar da aka yi ittakazat ya nuna mace ce. To sai gashi binciken zamani ya nuna gizo mace da namiji ne. To amma wanda ke yin gida mace ɗaya ke iya yin saƙa ta yi gida, shi namiji bai iya saƙa. Don haka macen gizo ɗaya ke iya yin wannan gidan nasu, yanar da suke yi waves ta gizo, namijin gizo bai iya haka. Wanda a lokacin annabi wasan wannan bayani. To gashi ittakazat ba a ce ittakaza. In an ce ittakaza baita to namiji yayi gidan, amma ittakazat baita mace ta yi gidan. To sai gashi macen gizo ita ke gida. Can ƙarshen aya Allah ya ce fa inna auhanal buyuti labaitul ankabuti ko? Mafi raunin gidaje shine gidan gizo. To sai mu kalla. Wanda duk ya gina gida ya shige kun ga zai samu mafaka ko? Ta yadda kila wani bako zai zo wanda baka son ya ganka. Idan ya kwankwasa sai ka ce a ce baka nan. To gidan gizo yana ɓoye gizo, duk bakon da ya zo yana tsinko shi daga nesa. Sa'an nan za ka yi ajiya cikin gidanka inda babu wanda ya sani ko? To gidan gizo idan ka yi ajiya ciki akwai wanda bai ganin ajiyar. Gidan gizo na maganin sanyi, yana maganin iska, yana maganin zafi, kun ga bai maganin duk waɗannan ko? To ta wata fuskar ta gehen kimiyya ita kuma. Sai gashi an gano mafi raunin gida shine gidan gizo. Duk wanda ya gina gida guri ne ya yi aure ya samu zuri'a ko su tashi cikin gidan su rayu su cimma tsufa kuma Allah ya samu zuri'ar tasu albarka ko ba shine abin da ake bukata ba. To gidan gizo shi aka san haka ne. Domin ko gizo a duk lokacin da mace ta gina gidan za ta nema namiji sai ta kawo shi cikin gidan ta aji. Kun ga gizo mijin hajiya ne ko? Ita ke da gidanta ya shigo, don haka mijin hajiya ne. So idan ya shigo daren farko da an samu saduwa tsakanin matar da miji, to macen gizon sai ta kashe namijin. Kuma duk gidan gizo haka yake, da duk aka yi saduwar da an gama saduwa macen za ta kashe namiji, domin macen gizo ta fi namiji ƙarfi. Kunga tana ɗauke da cikin marayu ita ta kashe ubansu ko? Wani irin mugun gida ne kamar wannan? Kunga ba ƙaramin mugun gida ba ne ko? Ta ɗauki cikin ta zo ta yi ƙwayaƙwai ta ajiye su cikin gidan. Zuwa lokacin da duk ƙwayaƙwan suka fara ƙyanƙyashewa, da sun fara ƙyanƙyashewa za su fara kashin juna, wanda daga ƙarshe kuma za su zo su kashe uwar. In sun kashe uwar su wace kowa ya kama gabanai, mata daga cikinsu su sake gina wani gida. Shin wake son irin wannan gidan? Akwai gida mafi rauni sama ga wannan? Kun ga fa inna auhanal buyuti labaitul ankabut. Sai gashi malaman kimiyya sun gano haka. A can da ba wanda ya san haka na faruwa, sai da malaman kimiyya suka zo sannan suka ce ga abin da ke faruwa a cikin gidan gizo. Gidan gizo gidan banza ne, shi dai mijin hajiya ne ba shi ke da gida ba. Sannan idan hajiyar ta samu ciki kuma kashe shi za ta yi. In ta kashe shi ita kuma ta nasa kwai, 'ya'yan da sun fara fitowa za su fara kashe junansu, sannan daga ƙarshe za su tarma uwar su kashe ta. Kun ga daga ƙarshe ga gida babu uwa babu uba, kuma 'ya'yan sai su watse su bar gidan ba kowa ciki, shikenan gidan ya lalace. Akwai mai son gidan shi ya zama haka? Don haka fa inna auhanal buyuti labaitul ankabut. Kun ga sai gashi ya tabbatu. Dole wannan mutumin ya duba gabas yamma babu abin da zai yi, yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka masu ambata, me yasa a cikin alkur'ani ake ambaton sauro?
inna allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah madaukakin sarki bai jin kunya ya buga misali da sauro ko ma abinda bai kai sauro ga girma ba. Wasu malamai suka ce a'a, abinda ya dara sauro ga girma, da girman sauro da abinda ya dara girman sauro da girma, duk Allah bai jin kunya ya buga misali da su. Ko abinda bai kai girman sauro ba kamar azara ko wadda tana cikin subatomic particles, ba ma atom ɗaya ba ne, a'a su proton ne da neutron da kuma electrons, waɗanda ku dubi cikin atom ake samun su, to kuma Allah ya buga misali da su cikin alkur'ani. Don haka Allah bai jin kunya ya buga misali da komai. Sauran kala-kala ne, sai dai mafi yaduwa cikin al'umma, the most common shine nau'in da suke kira Anopheles quadrimaculatus. Anopheles quadrimaculatus, wanda wannan nau'in sauron mace da namiji ne. Namiji bai cizo, ba ruwan namiji, mace take cizo, ita take ɗauke da ƙwayoyin cuta. A duk lokacin da ta samu ciki, ƙwayaƙwan da ke cikin cikinta tana so su bunƙasa, sa'annan ta nasa su, to hakan bai yiwa sai ta samu protein, wanda wannan protein cikin jini take samun shi. Don haka za ta zo ga jikin ɗan adam, ta aza allurarta, wannan tsinin na baki, wanda tsinin bakin sauro allurori na guda 6, su ne take dunkulewa wuri ɗaya, amma tana iya buɗe su 6 kowannensu daban-daban. Tana amfani da idanuwa, waɗannan idanuwa, ɗan adam na da ido 2, sauro na da ido 100. Sannan tana amfani da waɗannan idanuwan da kuma wani senso da ke gare ta cikin jiki. Da sauran ya zo zai yi amfani da wannan senson tun daga wajen jiki ya gano inda jini yake, don haka da ya sauka zai soka kawai ya ɗibi jini, wanda duk da likita sai an ɗarma wata giya ga hannu, an ja jijiya sannan a sa inda jini yake ko, sannan a sa sirinji a ɗiba. To kun ga sauro ya fi likita ilimi ko? Domin ya san inda yake ɗiba jinin, tun bai hau ba zai ɗauka, yana da sensu, wanda irin wannan senson shi na aka yi ta kwaikwayo yanzu, a yi ma mota sensu, a yi ma kaza sensu da sauransu, wanda da shi ake detecting a gane abubuwa, wanda duka yana cikin sauro fa. Sannan wannan sauron ƙarƙashin shi ana so a samu maganin da ke maganin HIV, saboda idan wannan HIV virus ya shiga cikin jikin sauro mutuwa yake yi. Me yasa yake mutuwa in ya shiga cikin jikin sauro? To ana bincike, idan aka kammala binciken ba mamaki sai a ce sai ai maka dambun sauro ka ci sannan ka warke daga HIV. Ashe kun ga sauro kenan, don an ambace shi cikin Qur'ani ba abin mamaki bane ko? Kimiyya ce mai yawa aka ambata. Sa'an nan yana kunshe da ƙwayoyin cuta. Akwai ƙwayoyin cuta na malaria ko? Plasmodium spp. Muna da Plasmodium malaria, Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax ko? Kusan dai guda 4 ne zuwa 5 nau'in parasite inda akwai. Wanda da babu wannan sauron, da kamfanin da ke yin maganin sauro yana samun kuɗi, da asibitoci da dama sun yi hasara ko? To amma saboda wannan sauron duk shekara suna samar da biliyoyin daloli waɗanda suke bunƙasa tattalin arzikinsu. Ashe sauro ba a banza Allah ya aje shi a duniya ba. Don haka shi ma akwai hikima mai yawa cikin halittar shi. Akwai wannan kuje da suke mamaki an ambace shi cikin Qur'ani,
wanda Allah ya ce waɗannan da suke kiran wasu kuma bayan Allah lam ya khaliqu zubaba ko ba su halici ko da kuje ba. Ka ce kuje kuma yanzu Allah bai ga na misali ba sai kuje kazami. Duk abubuwan da akwai ga sunan cikin duniya, ga zaki, ga giwa, ga sauransu, Allah bai ga na ambata ba sai kuje. To lalle cikin kuje akwai hikima mai yawa. Akwai wannan kujen na gida ordinary wanda suke kira musca domestica. Musca domestica, wanda wannan kujen na gida sun tabbata cikin shi akwai hikima mai yawa wadda Allah ɗaya ya san iyakacin hikimar. Na farko dai yana da compound eyes waɗanda kowace ijiya ɗaya idanu ke cikinta da yawa. Akwai ido 3,000 zuwa 6,000. Da aka kai ɗan adam ido biyu ke gare ka, kuje ido 3,000 zuwa 6,000 ke gare shi. Sai ka duba wanda kuma yana da sensu da yake iya gane ƙamshin abubuwa, ya iya gane abubuwa, ya iya bambanta mai kyau da mara kyau duka, ya iya gane nashi da abin da ba nashi ba. Yadda yake sabka ma an kwaikwayi shi an yi jirgin sama ko yadda yake sabka. Ka dibi yadda kuje ke tashi, da ya tashi yayin nan ya sabka, da maneuvers inda yake cikin iska cikin sama sa'an nan ya sauka, duka an koye shi. Akwai jiragen yaƙi waɗanda ta ƙarƙashin kuje na aka samu waɗannan jiragen. Ashe akwai hikima cikinsu ko babu? Akwai kujen da suke kira fruit fly, Drosophila melanogaster, wanda lokacin karatu na genetics, harkokin gado da ko bambance-bambancen da a tsakanin halittu, akwai wani scientist wanda ake kira Thomas Morgan. Wannan Morgan ɗin ta amfani da wannan kujen ya haɓakar da ilimin kimiyya, wanda saboda cigaban da aka yi na kimiyya yau gashi na ana iya a maka da shan koda, a maka da shan hanji, ana iya a maka da shan zuciya. Dabbobi na nan an ɗebi tsatson ɗan adam an haɗa da tsatson waɗannan dabbobin. Mafi yawanci sun fi amfani da alade su kuma don mugunta ko? Baka da lafiya sai a ɗebi zuciyar alade a cire taka a sama kuma ta yi maka lafiya lau. Duka yana daga cikin ilimin genetics, wanda wannan ilimin genetics Thomas Morgan shi ya abin da ake kira gene mapping, wanda ya amfani da waɗannan ƙudan ne Drosophila melanogaster suka zamo mishi geneticist tool nashi waɗanda yake aiki da su ya gano abubuwan da yake so ya gano. Don haka ana amfani da su a yi bincike-bincike masu yawa. Don haka dukkanin waɗannan dabbobin babu dabba da aka ambata kan banza. Kowace dabba tana da wata kimiyya da wasu misalai ƙarƙashinta. Musamman ma akwai wani nau'in kuje wanda ma electricity ke gare shi cikin jikin shi. Kuje mai wutar lantarki a cikin jikin shi. Akwai wani nau'in kuje mai wutar lantarki cikin jikin shi. Don haka ashe ba gaban za Allah maɗaukakin sarki ya ambace su ba. Haka ma Yahudawan sun san da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, ta hanyar hujjoji na zamani da suka ainihin gani. Ga al'amura nan daban-daban waɗanda suka gani a cikin Alƙur'ani waɗanda in ba littafin Allah ba ne bayyuwa a gansu. Wani daga cikin malaman kimiyya ya ce a cikin Alƙur'ani akwai labari game da sararin samaniya, inda sai da aka samu rocket waɗannan sa'an nan ne aka iya kai waɗannan guraren, amma kuma ga ƙur'ani ya yi maganar su. Abinda ake kira fine tuning of the universe, yadda aka tsatsara universe, aka tsatsara condition na earth
ɗan adam ya iya rayuwa a cikin shi. Suka ce ga formation of rain, annabi ya faɗi duk shekara ruwan da ake yawansu ɗaya ko? Babu shekarar da tafi wata shekara ruwa. Idan ma ka ga dai ƙila bana an fi ruwa a garinku bisa ga bara, to abin da ke faruwa shine bana an fi baku kaso mai yawa. Allah yakan aje ruwan sai ya kakkasa su, ya ce bana a ba gari kaza masu yawa, a ba waɗancan kaɗan. Wata shekara sai ce ku kuma a baku kaɗa, a ba waɗancan da yawa. Amma yawan ruwan ɗaya ne, har adadin yawan ruwan da ke sauka a kowace shekara na faɗi a nan ko? To suka ce akwai wannan a cikin Alƙur'ani. Ga kuma structural differences between sun and moon, ga orbit and rotating universe, ga sun trajectory, force of gravity, layers of the atmosphere, the protected roof, the returning sky, the miracle of iron, duality in creation, subatomic particles, rain which bring a dead land back to life, fecundating winds, programming in genes, the identity in the fingerprint, the sea not mingling with one another, the seas not mingling with one another, the existence of microscopic life da sauransu. Sun ce duka waɗannan sababbin bincike ne. Ana gama lalaben binciken nan, ku da aka diba shekara 1400 da suka wuce, binciken nan nasu duka yana cikin Alƙur'ani. Wanda wannan ya nuna cewa Alƙur'ani littafin Allah ne, kuma annabi Muhammad shine addu'an nan ta annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma shine bisharar nan ta annabi Isa alaihi salatu wassalam da yake faɗin manzo zai zo ya ati min ba'adi ko ismuhu Ahmad. To wannan shi ke nuna annabi Muhammad ne. Akwai mataccin da suka mutu suka tashi, kuma suka tabbatar da musulunci gaskiya ne. Akwai wani bawan Allah wanda ake kira Zaid bin Kharija. Nu'man bin Bashir, ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta wata takarda zuwa ga wata mata da ake kira Ummu Abdullahi bintu Abi Hashim. Yace min Nu'man bin Bashirin, daga Nu'man dan Bashir ila Ummi Abdullahi zuwa ga uwar Abdullah bintu Abi Hashim, yar Abu Hashim. Yace salamun alaiki, aminci Allah ya tabbata gare ki. Fa inni ahmadu ilayki Allah allazi la ilaha illa huwa. Yace ina yi miki godiya ga Allah wanda babu macancancin bauta face shi. Yace fa innaki katabti ilayya, lalle ke rubuta wasiƙa zuwa gare ni, la aktuba ilayki bi sha'ani Zaid bin Kharija, domin in rubuta miki gaskiyar bayani game da lamarin Zaid dan Kharija. Yace to ga yadda labari yake, wa annahu kana min sha'anihi, yace ya zamo daga cikin sha'ani labari na Zaid bin Kharija, annahu akazahu waj'un, cewa wata rashin lafiya ta same shi, wa huwa yawma idhin min asahhin nasi, alhali a wannan yinin da rashin lafiya ta same shi shine mafi lafiyar mutane. Fatawaffa baina salatil ula wa salatil asri, sai ko gashi ya cika, ya rasu, ya yi wafati tsakanin sallar azhar da la'asar. Yace fa ja'anahu, muka kwantar da shi, waga shenahu, muka lullube shi da abin malullubi. Yace muka wuce, ba a riga an ka kai shi zuwa ga gidan shi ba, ba a kai shi zuwa ga kabarin shi ba. Yace fa atani atun, sai ga wani mai kira ya zo mini, wa ana usabbihu, alhali ina tasbihi ba'dal maghribi, bayan sallan magriba. Fa qala, sai ce mini inna zaidan qad takallama ba'da wafatihi. Yace wallahi ga Zaidu can yayi magana bayan ya bar duniya. Yace ina jin haka fansarabtu ilaihi musri'an, yace sai ni juya zuwa gare shi ina mai gaggawa. Yace ko da ni isa, wa qad hadarahu qaumun min al-ansar,
sai na tarar da mutane da yawa cikin ansar sun ainihin halarto shi wa huwa yaqulu alhali na cewa al-awsat ajladu salasa, yana faɗin khalifan nan na biyu na tsakiya shine al-awsat ko na tsakiya, to shine mafi ƙarfin hali mafi jaruntaka daga cikin uku, Abubakar, Umar, Usman. Cikin uku din nan wane ne tsakiya? Umar ko? To Umar shine mafi jaruntaka daga cikinsu. Yace la yubali fillahi lawmata la'imin, shi bai damuwa da zargin wani mai zargi a cikin sha'anin Allah. Man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu ko yujahiduna fi sabilillahi azillatan 'alal mu'minin a'izzatan 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. To shine Umar bai gudun zargin wani mai zargi. Yace game da Umar yace Abdullahi amirul mu'minin, yace lalle bawan Allah ne kuma amirul mu'minin ne, sarkin mu'mine ne. Sadaka kana zalika fil kitabil awwal, kuma wannan ya kasance tun cikin littafi na farko. Akwai ambaton sahabban annabi fa a cikin littattafai da suka gabata, ko Qur'ani ya ba mu labari ko an faɗa mana masaluhun fit taurati, kuma an faɗa mana masaluhun fil injil. To mun samu ma har misalin su a cikin littafin addinin Hindu da littafin addinin Buda, duka akwai bayani yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke. To tun a cikin littattafai na farko haka aka ambaci sahabban annabi, ashe Yahudawa sun san su. Sa'an nan Zaid bin Kharija ya ci gaba da bayani, ya ce Usmanu bawan Allah ne kuma mai gaskiya ne, ya ce sai dai ɓangaren halifancin shi zai kasance kwanciyar hankali, ɓangare kuma zai kasance tashin hankali. Ya ce don haka ku riƙi khalifanku, kada ku yi wasa da sha'anin shi. Sai Nu'man bin Bashir ya tambaye sai ce to wai yayi wata magana can farko wadda ban ji ba, suka ce yayi. Ai yayi bayani akan Abubakar As-Siddiq, bayani mai zurfi, suka ambata mishi kalmomin da ya faɗi game da Abubakar. Sannan daga ƙarshe ya koma ya kwanta, shi kenan bai sake wata magana ba, aka yi jana'izar shi, aka je aka rufe shi. Kun ga matacciya tashi yana faɗi ko yana bayani akan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ma akwai sauran mu'jizojin da annabi ya gwadi, waɗanda suke tabbatar da cewa shine addu'an nan ta annabi Ibrahim. Kun ga muna da tsagewar wata ko iktarabati sa'a wan shaqqal qamar, wanda hadisai banda alqur'ani hadisai sun tabbatar da haka. Akwai hadisi daga Anas bin Malik, akwai shi daga Jubairu bin Mut'im, ya zo daga Huzaifa bin al-Yaman, daga Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhum. Duka waɗannan sahabban sun rubuta, sun karantar da cewa lalle wata ya tsage lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mushrikan sun gani, sa'annan Yahudawa sun gani, kuma Nasara sun gani. Hasada kurumci ta hana musu su yi imani da annabi, amma wallahi sun san manzon gaskiya ne. Yana cikin juz'i na 6 na littafin Al-Bidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, ya zo da ambaton wata kisa ta wasu daga cikin Yahudawa waɗanda suka ɗauko shari'a suka kawo ma annabi. Yaro ne mai aure ya yi zina, to shine a cikin attaura an ce wanda ya zina mai aure a jefe shi. Sai suka kawo ma annabi hukunci. Annabi bai ce musu komai ba, domin wahayi bai sauko mishi ba lokacin na hukunci wanda ya yi zina yana da aure. Bangaren suka ce don me za ku ɗaukar hukunci ku kai ma Muhammad? Sai suka ce to dai kun san dai mun san Muhammad manzon Allah ne ko?
idan mun kai mishi ya muna hukunci mai rangwame sai mu ɗauka, ko kiyama aka zo muka faɗa ma Allah muka ce manzon Allah muka bi, Allah ba zai mana komi ba, don Allah ya san manzo ne. In ko ya muna mai ɗaci wallahi sai mu gudu, ba mu tsayawa. Idan mun je kiyama sai mu ce a to ai ga attaura mun ka tsayi. Ashe sun san annabi manzon Allah ne ko ba su sani ba? Kun ga sun san manzon Allah ne. Yana a cikin sahihul Bukhari hadisi na 3578, sahihu Muslim hadisi na 2040 daga Anas bin Malik, Allah ya kara mishi yadda. Anas ya ce wata rana Abu Talha, wanda Abu Talha shi ke auren mahaifiyar Anas ko Ummu Sulaim, yar aljanna, uwar 'yan aljanna, wadda lalle annabi ya ce ya ganta a cikin aljanna. Ummu Sulaim, wadda ake cewa sunanta Rumaisa. To wata rana Abu Talha ya tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mutane, sai ji sauti annabi ya furfura saboda tsananin yunwa. Yana jin haka sai ce yana da wahala annabi ba yana jin yunwa bane, da wuriya kadai ne yake yana magana ba. Da haka sai ruga ya faɗa ma matar shi Ummu Sulaim, wadda Ummu Sulaim babu wanda take so duniya kamar manzon Allah. Yace mata laqad sami'tu sauta rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'ifan, lalle naji sauti annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rauni. Yace kuma ina kirdado, ina fahimtar cewa annabi fa yana cikin tsananin jin yunwa ne, bai da abin da zai ci. Yace to fa hal indaki min shay'in, kina da wani abu wanda zaki mana tattali in kira annabi a bashi? Qalat tace na'am, lalle akwai dan abin da na aje. Sai ta hidda wani dan akushi da ɗan sha'ir haka dan kadan, wani hadisi kuma ƴan waina haka ƴan kadan haka cikin dan akushi, wadda ba ta isa ko kuma wani ɗan tuwo haka ɗan ƙalilan. Ya ce to ai yana isa annabi, don haka sai ya aika Anas bin Malik, ya ce Anas ka je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kada ka yi magana sauran mutane su ji, sai ka matso kusa gari shi sosai, sai ka faɗa mishi ga ya zo ga abinci can mai mishi tattali. Sai Anas ya to ya gun annabi, ya zo har kusa ga kunna annabi, ya faɗa ma annabi maganar sannu-sannu. Annabi na jin haka sai ce ba matsala, sai miƙe cewa mutanen da suke tare da shi ga baki ɗaya duk su taso. Ana zai ce sai ni dafa kai, na san wannan abincin bai isan mu. Ya ce tafi dai nike, jikina ya mutu. Ya ce muna kawo bakin kofar gida sai ga Abu Talha, ni kuma ina gaba, sai ya harare ni, yanzu ka ka jawo mutane da yawa haka, kuma ka san abincin nan ɗan kaɗan ne bai isan mu. Ya ce duk sai jikin shi ma ya mutu, yana tafe yana susan kai haka, yana ‘yan kame-kame. Annabi ya iso ya zauna, sahabbai suka zauna, sai ce a ɗauko abincin. Ya ce na shiga cikin gida, na ce ma Ummu Sulaim yau ko mai aukuwa ta auku, yanzu ɗan wannan guntun tuwon wallahi annabi ya kwaso gayya, mutane masu matuƙar yawa, kuma ga alama dukansu yunwa suke ji, ya za a yi da wannan tuwon? Ya ce babu wani abu da ke ƙara ajiyewa sai a ƙara. Ta ce wallahi babu komi, wannan shi kaɗai ne abincin da ya rage gidan nan. Ya ce to ya girgiza ka, ya ɗauki abincin yana tafi, jikin shi mace dai. Yana isuwa kusa ga annabi cikin kunya, sai ya aje langa, sai ga wani ɗan guntun can tsakiyar langa. Sai annabi ya ce a aje abincin can, aka aje. Ya ce mutum 10 su je su ci. Mutum 10 suka ce har su haƙoshi abinci bai ƙare ba.
ya sake ya ce wasu 10 su sake zuwa su ci, su ma suka ci har suka ƙoshi, abinci dai bai ƙari ba. 10 na uku su ma suka ci har suka ƙoshi bai ƙari ba. Haka aka yi har mutum 70 zuwa 80 suka ci abincin suka raga shi kuma bai ƙari ba. Kun ga duka waɗannan suna cikin alamomin da ke nuna cewa annabi Muhammad manzon Allah ne ko? Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ba da labari wata rana kuraye sun zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam suna kiɗin bindinsu. Annabi ya ce, kun san abin da kurayen can ke yi? Suka ce a'a. Ya ce, ai sun kawo mini kuka ne cewa yunwa ta yi musu yawa cikin daji, don Allah a taimaka musu, duk wata ana kai musu akuya guda cikin daji ana aje musu. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wallahi mu kan ba mu iya kai musu awakin mu ba mu ce ba mu ba kura ta cinye. Ya ɗauki dutse ya jefi kurayen suka juya, annabi ya ba su haƙuri, suka karkada bindi suka juya su koma. In ba manzon Allah ba wa ke iya haka? Kun ga akwai abubuwa da dama waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ne da bai yi su ba. Yana cikin sunan Tirmidhi hadisi na 2181. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari cewa nan gaba kamin duniya ta tashi za a samu wannan handset din, kuma sannan za a samu irin waɗannan me ake kiran kyamarorin nan, CCT ko? To irin waɗannan kyamarorin za a same su. Mutum yana wata ƙasa amma kuma kyamara na gwada mishi abin da ke faruwa a cikin gidan shi. Lokacin annabi wani na taɓa tunanin haka ta samu, to sai gashi wannan abin ya samu lokacinmu. In ba annabi ba wa ya isa ya ba da irin wannan labari. Don haka Yahudawan tabbas sun san cewa annabi Muhammad manzon Allah ne, sun sani. Don haka ma daga cikinsu aka samu waɗanda suka yi imani suka gaskata shi, suka ce kuma yana nan sunan shi rubuce a cikin Attaura da Injila, kamar yadda yake suratul A'raf aya ta 157, allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya, allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrah يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Allah madaukakin sarki ce allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya, waɗannan da suke biyar manzon nan annabin nan wanda bai iya rubutu ba bai iya karatu ba, amma ya zo da littafi irin alqur'ani wanda ke ɗauke da ilimin jiya da ilimin yau da na gobe. Yajidunahu suna samun shi makatuban indahum fit tawrati wal injil, wanda idan sun buɗe taura da injila za su samu gashi an faɗi cewa zai zo. Ashe kaga alqur'ani yana tabbatar mana cewa akwai ambaton annabi a cikin attaura kuma akwai ambaton shi a cikin injila ko? Wanda duka wannan yana nuna muna gaskiyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don shi na wannan ya zama dalilin musuluntar wani Bayahudi wanda ya kalli
wannan duniyar tamu. Ya ce sai da bayan na aka san duniya dunkulalla ce mulmulalliya. Ya ce amma sai gashi ya karanta cikin hadisi annabi cewa yinin kiyama ba irin wannan ƙasar tamu ba, miƙaƙƙiya ce. To tunda ta yinin kiyama miƙaƙƙiya ce, tamu fa dunkulalliya ce kenan. Ya ce to wannan bayanin da mutane sun san irin wahalhalun da malaman kimiyya suka yi gabanin su gano gaskiyar haka, da za su san da cewa abu ne kurari ɗan adam ya yi lokaci da annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya sanin haka. Don haka ya ce ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Da yake muna da wani mutum da Allah maɗaukin sarki ya kawo wanda kirista ne zai musulunta ko yau. Na so sai a gabato da shi. Akwai ko matar da ta rubuta tambaya, mijinta bai kula da ita, don haka har ta kasance tana tare da wani yaro. Shin menene hukunci? Za ta faɗa ma mijinta ne in ta tuba, koko za ta tuba kawai ne ta rufe bayanin? Domin ta ji an ce idan ka ci haƙƙin mutum sai ka faɗa mishi. Sai wannan tambayar ta kasance an sa wata gobe ko? Da ita ma dai muna zaɓar tambayoyi masu muhimmanci. Ita ma wata tambaya mai ban tsoro. To ina yake? Miye sunanka? Ferris. Ferris ko? To Ferris, ka sa abin da ake kira musulunci? Musulunci shine kashe da babu macancancin bauta face Allah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. Kenan za ka riƙa bauta ma Allah shi kadai, ba za ka haɗa shi da wani abokin tarayya ba. Annabi Isa Jesus kenan ko? Ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne ko manzon Allah. Sa'an nan za ka bauta ma Allah ne da karantarwa annabi, alƙur'ani da kuma sunna. Ka aminta da haka? Ka aminta da haka? Ka aminta da haka? To yanzu zan yi kalmar shahada sai ka yi. Ashhadu. Sai ka buɗe baki sosai. Ashhadu. Allah ilaha. Illallah. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Rasulullah. To wannan kalmar da ka ambata tana tabbatar da cewa daga yau ka shiga musulunci, kai musulmi ne ɗan uwanmu. To daga cikin sunaye, wanda suna ne ka fi so ya za a rika kiran ka da shi daga cikin sunayen musulunci? Akwai Ibrahim wanda shine Abraham, akwai Ishaqa wanda shine Isaac, akwai Ismail shine Ishmael, akwai Isa shine Jesus ko? Akwai Moses shine Musa, akwai Jacob shine Yakubu ko? Akwai Noah shine No, da dai sauran sunaye ga sunan da dama. Akwai John shine Yahaya ko? To sai ka zaɓi ga ko Muhammad shine suna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ka zaɓi suna ɗaya daga cikin waɗannan sunayen. Ina son Ibrahim. To daga yau sunanka Ibrahim. Sunan Khalilur Rahman kenan ko? To sai dai akwai bayani mai muhimmanci game da shi wanda ya kamata mutane su dan bamu haɗin kai a gudanar da bayanin. Ya musulunta amma daga Benue yake, kuma shi mai iyali ne, ya gudo ne ya zo nan domin ya musulunta. Don haka yana da buƙatar muhalli, in ma ya samu dama zai kwasa iyali ne su masu musulunta ya dawo da sunan. Don haka dole sai an samu fund na yin wannan aikin. An gane? Sai ya kasance tun da yau ba mu zo da wannan shirin ba, gobe kowa ya shirin wani abu da zai zo da shi.
sai mu taimaka sai a samun mishi wurin zama sai ya kwaso iyalin shi ya dawo da su. Da yake nan ba mu da irin waɗannan santocin, ya kamata a ce akwai santa ta waɗanda suka musulunta, to amma babu ta. Ya kamata ko a ce yanzu mun yi tunanin yin ta. Ina fatar Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.